ce kina ciki. Sannu. Mala akan magana ya. Ina ji. Tsakani da Allah da Annabi sai ka ce ba za ka bar shi ya aure ba. Kana ganin ƴaƴan zamanin nan gaskiya malam ka bar shi ya aure tunda dai yazo ya magana akan auren nan kawai dai ka bar shi ya aure. In kana neman zaman lafiya wallahi. Na dai ba. Gani. Kin jima baki daga murya ba. Yaron nan babu kuɗaɗe to da ya za a yi aure. Ina yayi kabin da yake. Haka ya gaya maka malam. Haka ya gaya ma. To gashi nan kwana nan muke a gidan ba a ci abinci ba. In an tambaye shi ka abin da ya samu a abincin ba. To na ga neman na auren nan yake yi malam kai ba za ka fita ka nemo ba sai dai in ya nemo kuma mu zauna mu cinye to ta za a fara tara kudin aure ni gaskiya malam ka bar nan yayi aure. Ai yanzu sai dai da ai tun da yace yana so kawai ai mai a wuce. To sai ku yi mai. Sai. Assalamu alaikum. Wa alaikum Sai ya wuni. Nayi. Lafiya. Mama ka dawo ne? Na dawo. Ina dan fita kuma tunani na mama ka wurin nan ba. Ai ba zan Wannan nan ce ne wanda na faɗa maka. Saboda ka san iyayenka sun takura sai an tura ta kuma ka san yanzu wallahi a wannan wuri ka ga kaka ya zama da ni ma ina da mata lokacin baba. Yanzu na gama gaya. To yanzu maganar wa zan ɗauka takin zan ɗauka ku tashi. Ai Yawa na mi a cikin. maganar mu ɗaya da ita ba kawai. Malam ba Ni fa ba zan yadda a auren nan ba. ba fa ka san zaman lafiya. Ba zan yadda a auren nan ba. Saboda sai ka zauna da kafafuwan ka tukuna. Ba na son yaro na asiri na gidan haya. To malam sai ya zauna da kafafuwan shi zai yi wa kanshi arziki. Kin ga Ai iya na gare shi. Allah ne. Bari mu ga. A'a gaskiya malam ni ba na son irin wannan. To. Ka bar shi ya auren shi. Ba dai da yauna ba. Dole a bari dai auren nan sai lokaci. A je bar shi dai ya auren. Haka kawai ɗaya zai ce yana son abu a ce mai ba haka ba. Na wajen wani ne wani? Kawai ba ma ka rike ita ma dole in nan da an jima zan ba ta nata saboda yanzu ma an sai. Rubutu Allah ya karɓa. Baba in da magana. A'a yau din nan zan je in kirawo dangi na gaba ɗaya. Ai a yau za a ga magana. Allah Ƙwarai ya da gari ba.